ni ko ina aka kwatanta min wajen bokan nan ne. Na yawon ban gan shi ba. Ko shi ne can? Bari na ƙarasa. Kai! Dakata! Ba a yi mana sallama a nan gurin. Koma da baya ka taho da baya. Ya isa ka taka min yayan aljanu. Duguna a nan gurin. Me yake tafa da kai? Bukata ce take tafa da ni boka. Dakata! Na sani harkoki ne na kasuwancinka da harkokin rayuwarka. Gaskiya ne. Akwai wani sharaɗi in dai zaka cika mana shi. Zaka kawo hanjin kiyashi. Zaka kawo mana mai gashi. What? Sannan zaka kawo mana bakin zuma. Boka wannan abubuwa da kalin sa ba zan iya samu su ba. To in ba za ka iya ba, zan sa ɗan dukurin aljani ya kawo maka. Yawwa. Sannan ya faɗi adadin kuɗaɗen da yake so a gurinka. Dan dukurin aljani ya ce ka ba da naira 300 ba daɗi ba ragi. To ka 300. Ai ko ni kai na jaran na bai kai 300 ba. Idan ba za ka iya ba, tashi ka bani guri. A zan iya. Yanzu zan baka wani magani. In ka je ka fara aiki da shi, amma ba zai ba. Zuwa gobe in ka kawo mana kuɗi, sannan maganin zai fara aiki. Ya kai ɗan dunkulin aljani. Ga maganin.